A yau zan faɗa maka sirrin da masu kuɗi ba sa son ka sani. Sirrin da masu kuɗi ba sa son ka sani. Saboda shi wannan sirrin mutum ma baya saninsa sai in har lokacin arzikinsa ya yi. Ban taɓa ganin sirrin da ake baƙin cikin sanar da shi kamar wannan ba. Ƙiri-ƙiri malami ya sani amma sai ya ɓoye wa ɗalibansa saboda tsabar muhimmancinsa a rayuwar ɗan adam. Ya ganiyu ya muguni. Wannan ita ce gagarumar addu'ar da take buɗe ƙofar arzikin da take kulle. Adadin da za ka yi, adadin birjinka, ranar da za ka fara, ranar sa'ar birjinka, lokacin da za ka yi, lokacin sa'ar birjinka. Alhaji, idan kai wannan na sati ɗaya kawai, sai ka gane cewa duk duniya babu abin da ya fi kuɗi sauƙin samu a rayuwa. Idan kana buƙatar sanin waye kai taurarinka birjinka ranar sa'arka, ina ka fito, ina za ka je, ina za ka dosa, ka gaggauta ɗaukar nambar ofishina a bayo. Zan taimaka maka da zarar na san sunanka da sunan mahaifiyarka. Allah ya bar mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.